Wai da Allah ina tambaya mana. Da Allah mai sunan tuwo da turanci. Shawarwar. Ban ji ba. Shawarwar. Shawarwar. Da Allah kira ka ga wani sunan tuwo da turanci. Azumi da yake kawo sa. Bari in ya kokari na. To sunan tuwo da turanci. Sunan tuwo da turanci that is food. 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 Ai food abinci ne amma shi tuwo kawai shi zalla tuwo da turanci me yasa shi? To yana da suna da turanci amma gaskiya mu ilimin mu bai zurfi a nan ba. To kuma ba za ka iya bashi auna basirar ka ba. Iya basira mai yi ne cewa tuwo kala biyu ne. Akwai tuwon masara, akwai tuwon dawa. To sannan kuma sunansa ma shi ne kawai matsalar mu yadda za a kira da turanci. Shi ke da mun gode. Kai kuma za ka iya ga kawo sunan tuwo da turanci? Sunan tuwo da turanci dai wani abu ne za ka iya cewa tuwos. Tuwos ko? Mana. To mun gode. Wannan daga wani dictionary aka samu to mun gode daga. Daga dictionary fele aka same shi wannan idan dictionary fele wani abu ne wanda aka kirkire shi. Shi dictionary fele sunan wani ainihin mai gida na baki. Wanda muka yi zama da shi ana cewa shi dai fele ya ce mana sunan tuwo da turanci tuwos. Da haka duk wanda bai sani ba ya kamata ya sani sunan tuwo da turanci tuwos. To shi kenan. To mu ma muna